masu binka yau su suke da lasi. Shehu kullum kai ne ake kisasi. Awal Khalifa imam naka ne Inyasi. Ayashu Rahama ne nuni na zama da tashi. Ta ko ina gausi ya wuce a san shi. Wa'adin rabbi ai baya tashi. Amma kadan ne ke gane lamarin shi. Sha ruwan faida mai ado da shehu. Babu yunwa ga mai uwa a murhu. Muna yawan ziki Allah Allahu. Da shehu barhama shine ya caza ruhu. Allah salati gun kairil anami. Shugaban kowa na tudu da rami. Alai sahaba a sanya su balin zami. Da sayyida Fatima umman mumuni. Da shehu Tijjani ya Abul Abasi. Sai shidan da ya zo na biyar na bisi. Cikin biyun ka fito ga hudun na jinsi. Idan da shakki biri ma ba mu kausi. Ilmi uban kyauto ya wuce gyalle. Ya uban fadala wacce ba kyale. Shehu alkasun buɗe inda kulle. Himar ku ce ke mana garkuwa ga dole. Dukan gida kun san ayyana da kofa. Barhama ne ke yin littafin laɗaifa. Shi ya sauka ga dukkan sani ma'arifa. Shehu talbe mu ko ina ga dafa. Himarsa ta zagaye ko wani sashi. Mai alamar garfi ki ba gare shi. Mai mai sakamakon fura da naushi. Yawan karatu baya karanta ganshi. Ya abin yake ne tuntuwa da mashi. Kuma nisan jifa ya ƙarshen shi. Ga mai tunani aikinsa ya ishe shi. Mu kama aiki mu bar kare da haushi. Sai an yi sassabe dai ake shuka. Wanda bai ajiye baya za ya ɗauka. Muna hadiyar salati ga shugaban duka. Amma a duk da hakan an ce shirka. Mun kiri saurare ni mahajubi. Kaɗan tsaya kai wa kan kai hisabi. Me kake yi mai kai da bai da aibi. Annabi ne kai ko sahabi. Ka ɗauki aikin Allah ka baiwa kanka. Wuta da aljanna ka rike hannunka. Aljanna wanda ka so makiyin ka shirka. Kai mako ka san ka yaudari kanka. Daidai da ba daidai ba duwa ya tsara. Amsar guda ɗaya sai Allah ta bara. Inda hakan ne menene yin gadara. Ya rage mai shiga rijiya dabara. Ya rage mai shiga rijiya dabara. Ya sayyidi ya maula ya barhama. Ya sayyidi ya maula ya barhama. An yi tamfi a gare mu sa ya koma. Ya zama shirya kansu koma. Da shehu almiskinu da sayyida rahma. Shehu sanin awwal ya rike tuta. Da shehu malam Tijjani yan mota. Shehu mudi sadaka ga ya karanta. Mai balaraba je ganda bai karanta. Duka shiryayye sai dai ya shirya. Ba ya ringa fadar aibu ba da ƙarya. Fara muna nan ko me za a lauya. Ba abin da zai samu juya baya. Kama da wane an ce ba ta wane. Kowa wuta aikin kowa daban ne. Muna bayanin ne yanda za a gane. Shehu alkasim ai garkuwa ne. Banda fardun waiwa ya gane Allah. Kane karatun nan sai dan faila. Wanda ya makara za a wa bulala. Da shak abul fatihi dauke jalala. Mai kamar zuwa kan aika aiki. Sai da fatiha ina kamar ki. Da shehu sai da umma hana kirki. Ni Khalifa imam naku ne a haƙi. Ni Khalifa imam naku ne a haƙi. Sarkin himma shaglu kuma na khairu. Shehu malam sabi'u shak zubairu. Malam mudassir yau bai da shak kabiru. Dan amanar shehu sayyidi naziru. Gosul faridi in yasi ba kamar ka. A inda ba a zaton ka sai a ganka. Katon harazimi shehu kawuna ka. Baban su baba laminu ina gaunar ka. Shehu mai shaga abdurrazak ya kusa. Shak abubakari cota na cikinsa. Malam atiku na san kaya na biyarsa. Shehu alkasim bai rufe batinsa. Shehu domin su sa kar mu kasa. Shehu dan girma su kar mu kasa. Haska shirin mu ko ina azimu. Kar a shafe mu ko baburan mu. Awar Khalifa imam da'irar imamu. Awar Khalifa imam da'irar imamu. Awar Khalifa imam da'irar imamu. La ilaha illallah Allahu Allah. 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 Allahu Allah. La ilaha illallah Allahu Allah. La ilaha illallah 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 la ilaha illallah.